subhanallah. Subhanallah. Me yake faruwa ne? Me haka? Audu, lafiya? Me za ka yi ne? Menene haka? A ruwan wankan nawa? Kaga zauna. Ka san abin da za a yi gida? Kalle ka gani suwaye suka biyo shi suwaye tsokano. Haba uwar Audu. Yanzu ke Audun ne baki sani ba, Audun za a faɗa miki halinsa? Ai yadda ya taho a kwanan nan. Allah mai gida na gaya maka akwai magana, akwai wanda ita ko suwaye sai dai su yi hakuri wallahi. Ko suwaye. Ai hakurin za ka yi, hakuri da wankan nan ka leka ka ba su hakuri. Tun kafin su shigo mana cikin gidan nan, wannan dan wata sai ya sa fa an nemi a toya mana gida. Ka leka maza mai gida. To, Audu dai ko yana mace dai ni wakilinsa ne. Dole. In yana rayuwa wakilinsa ne ni. Bari in je in gani suwaye suka. Allah ka ba su hakuri ka kwantar musu da hankali. Ka ba su hakuri kai. Wai me yake da muka dai kai? Ka tashi. A'a ba ba kanka je fa. Kai na je. Kar ba ka je fa. Aha. Ka dawo. Kai ke nan kullun. Salamu alaikum. Wayo! La ilaha illallah. Gundira bai bar kowa ba. Gundira. Gashi nan gundira. Mu za ka fuskanci. Labari ne haka. Labari ne da ni. Labari ne yanzu da ni mai dumudumin sa. Bani. Ina sahura yar gidan Na san ta ne wacce zan aura. Ka ce budurwarsa ko to matarsa. labari ne da dumudumin sa ina gaya maka. Can na jo labari za a yi yakin sunkuru, za a yi fita sauri, za a fita asaba. Za su gudu da ita da Sani. La ilaha. Nawa? Da Sani. Bari in sha ta ƙarfi. A bari ya wuce shi ke kare ban wani. Shi ke kare ban wani shi muje. To tun da hima ta kai ya kama ya sha ni ma da. Kamanin tahi bandaru. Mai ban da karfin ka ba. A'a kaga kar ka hakura. A'a mu je kafa ka fadan mana a hanya. Na tsane ka na ce ma ba na son ka kundura. Dan Allah dan Annabi ka kyale ni jin aure Sani nake so na gaya maka ni na tsane ka me kaunar ka ma na tsane shi. Karen gidan ku zai fito ne. Ke. Ne jiki. Wayo Allah. Wanda. Ka biyo ya. Sannu baba. Ina gajiya? Lafiya lau. Ya gida? Lafiya dan. Madalla. Idan ana magana kuɗi ba a ajiye yara a kusa da gurin. A ni fa dama ba wajen ta nazo. Yawwa. In ji a san maganar da za a yi a turo manya ai magana auren nan komai. Manyan kuma wa za a turo? Manya. Yo wanda ya wuce wannan kuma? Wannan na me wannan tukuna? Nawa ne? Naka ne? To in dai magana aure ce ba sai ka turo kowa ba. Wanda ka turo kuma gaggaka. A kashe kenan. Dai magana aure ce. Na baka ita. Mu danne boss mu shaki sai mu kashe shi. A'a. Ka ji komai. Kundura. Yarinya ta zama taka. Na gode baba. Da ne ma sai in ce shi kada kota. Ba damuwa. Ha? Baba mun ci da. Yawa. Ba aiken ka zan ba. Kai babba ne. Ka fi karfin haka. Da Allah sallahi na a mata ninki mai kyau a shiga da ita. Karka ji komai. Karka ji komai. Na gode. A'a. A gode. Haba yaro. In taya ka? In ce aka ce a wanke ta ma sai a wanke ta. In taya ka ninkewa? Ba komai haka da mu. Yaro. Na gode. Ba wani abu. Na gode. Ka ji angwanci. An gama. Yawwa. An gama. An gaya mata yana gaisuwa. Ba komai. In kin san wata ai baki san wata ba. Bai bari kowa ba, gundira bai kyale kowa ba. Bai bari komai ba, gundira bai bari kowa ba. Gundira, gashi nan gundira.
Yau, Abdo? Wallahi. Ah. Ai kana ciki. Ina ciki wallahi. Ai ne ki da. Wallahi ina ciki. Ya gida. Lafiya da wallahi. Madalla. Madalla. Sai ka gani kuma. Ai tana nan ai. A ba shiga zan yi ba. Auto. Ko akwai matsala? A'a lafiya da wallahi. To madalla. Lafiya da take wallahi. Ba shiga zan yi ba. Madalla. Abin da ya kawo ni. Ka san shi komai lokaci ne. Yan kuɗaɗen nan na wurin da zan karɓa saboda lokacin amfani su yayi. Kuma yayi da ba sai a sanar da ni ba. Ai sai a sanar da ni a ce kuɗin nan zan zo in karɓe su. Ai dama yanzu ba ka sani ba dama ai yanzu nake zo ga ma a karɓa. To ba matsala yanzu sai a dan daga min ba sa ka san gwamma ka kai irin wannan kuɗin ka kai su mu ajiye da ba za a taɓa su ba. Yanzu Allah ya yarda nan da dan wani lokaci zan je karɓo su sai baka. A banki aka aje kwai na. Wanda inda na ma'ana ya hau banki. Ya hau banki. Ka san ka fita kunya shine girma. Ba haka ba. Dan Allah ya annabi. Kar ka bari abin da ya wuce ni. Sauki. Haba Allah kiyaye. Ya da je ka dauko. Wallahi ba sa cikin gidan ne yanzu. Inda na kai su ajiya shi baya nan. Yanzu baya nan. Ka bai ke ni? Na bincike da Allah kai hakuri. Shiga in mantawa kai na rantse da girman Allah ya wallahi ba sa cikin gidan nan. In na ajiye annan kunya za a ji. Sai na kai su ajiya. A yi hakuri na da dan wani lokaci. Sai ko ka zo maza ka maka. Saboda sai baka aje ba. Saboda dai in kana zarginta kaga ba taba gaya mun ba. Billahi lazi ba na zarginta ko da. Na kai a gyaran guri. Yawwa. To shikenan. Madalla. To sai samu. Sai a bari sai an yanke gero. Wallahi gobe ka kuɗi. Gobe? Gobe insha Allah. Ba an wuce, an gama. Na dauka ai saboda aje ko za ka yi amfani da jan. Ba dan ma abu ya zo ai ba zan ma zo ba. To ba matsala Allah kai mu goma. Gobe zo? Ka zo goma Allah kai mu. Da Allah ka gane ko kar ka ga laifi na. Ka ga baki shi ne ke kauya. Kai kake zo gobe safi. Insha Allah. Zan bugo sammako. Kai dai baya. Hali da fa na sani fa. Allah na kallace maka. Allah ne ce. Allah kawo gobe lafiya. Ka gaishe ta. To madalla. Ba ka shan goza ba? Haba. Kafin da na ajiye kuɗin na a gida taɓa shi zan yi gidan William amma yanzu ba ma zan shiga ba gidan tambaye kuɗin zan a bani su yanzu nan.